Wannan takunkumi da aka cire ma Nijar da ƙasashe baki ɗaya abin ya yi min daɗi, wallahi na ji daɗi yadda ba ku tunani. Ubangiji Allah ya sa alkhairi, mun shiga wani yanayi yadda ba ku tunani, mun shiga tunane-tunane ya gabanmu za ta yi, ya babanmu za ta yi, amma addu'o'i sun yi tasiri. Ubangiji Allah ya sa ƙuncin da muka gani da matsatsin da muka gani, Ubangiji Allah ya faranta mu a rayuwarmu. Ubangiji Allah ya sa wahalar ta ƙare, Allah ya sa bakin wahalar kenan. Kuma wanga shugabanni namu baki ɗaya, Ubangiji Allah ya haɗa hankalinsu, Allah ya sa alkhairi. Abin da za mu ce waje shine alhamdulillah, mun gode wa Allah. Lalle shugabannin ECOWAS sun nuna ma duniya ga baki ɗaya cewa lalle su sun damu da yanayin da talakawan ƙasashen su suke ciki. Lalle sai dai mu gode musu, mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna fatan su ko wannan sojawan namu su ma su koyi wadda mutanen nan sun kai, su ma su sassauto kenan. Duk wani mutum da suka san suna kame da shi, muna fatan su ma Allah ya sa su gane su sako shi domin harkoki su ci gaba da tahiya kamar wadda ya kamata. Alhamdulillahi, mutanen ƙasar Nijar suna cikin farin ciki marar misalantuwa. Watanni wajen 6 ana cikin takunkumi, an samu ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo ta cire mu shi, sai dai mu gudun Ubangiji. Kuma muna kira ga sojawanmu wanda ke saman karagar mulki yanzu, su diba su ma su yi nazari, su yi don 'yan ƙasa, duk wani abu wanda ake bukata su yi, to su ma su samu su yi biyayya ga wanga manya nasu, don a samu komi ya dawo daidai, komi ya ci gaba. Lalle ina farin ciki da wannan janye takunkumi da aka ma mu ta jamhuriyar Nijar. Sai dai abin da nake so mahukuntan mu su kula da abin da ka iya biyo baya. Lalle na jinjina wa jamhuriyar Najeriya bisa kokarin da ta yi, amma fa su bar yarda turawa na zuga mu da suna zuga su akan mu 'yan Afirka uwa ɗaya uba ɗaya kuma makwabta gida guda.